ka san malamin makaranta ladansa na wajen Allah, sun daɗe ba su samu albashi ba, to kuma gashi baƙi abokan sun ce za su zo su bakunce shi don ziyara. Ya ce da matarsa kin gaba mu samu kuɗi ba, amma gashi na yorance don Allah ga kuɗi na nan ki sai taliya ki dafa mu, sai ki sai kifi, kada ki sa kifi a cikin taliyar, ki sa mai kwano daban don wani aka sa kifi a cikin abinci baya iya ci. Idan kika yi mun haka in baƙin da suka zo sai a sa mana ruwa sai mu ci in sai raka su. To bayan tafiyar ta shi yasa ake cewa kullun ka rinka addu'a Allah ya tsare mu daga sharrin shaidani na aljani da shaidani na mutane. Shaidan na aljani ya sa ma wasu wasi, shaidanin mutane ya zo ya haɗa ka rigima, sai mata daga cikin matan gidan sai ta zuga da ta, waki har yanzu girki kike ba bai siyo miki kananzir din ba? A'a, ai sai damuwa ta faɗa wajen baiwa Allah nan. Da ta samu damuwa sai shaidan ya zuga ta, ta ce wallahi ba zan ma dafa mai taliyar ba. Ta leƙo kofar gida tana cikin shawarar me za ta yi ma mijinta ta bata mai rai, kawai sai ta da yaro na talla dankali, dama karkara ce kuma dankali irin manya-manyan dankalin nan wanda ya nuna sosai. Ta ce kai mai dankali zo, ta yanke shawara ba ta ɗebi dankali kawai, ta samu babban kwano ta cika shi da dankali ko fiye da dankalin ba ta yi ba. Kwanon da ya kamata ta zuba kifi kawai sai ta zuba mai kuli-kuli da kakken kuli. Ya shigo gida da abokansa aka zo aka shimbiɗa tabarma, yana farin ciki, shi mai kishin iyalinsa ne. Ya je ya ɗauko abincin da kansa, daga jinjina sai ya ji nauyi, bai taɓa sanin dankali ba ne, kuma duk duniya ba abin da yake jini sai dankali, irin dankali. Yana buɗe kwanan nan, kasan daɗinka da ustazai, zai buɗe kwanan ma sai da bismillah, ya ce bismillah, yana buɗe kwanan kawai suka ido biyu da dankali, dankali ya zare mai idanu, ransa ya ɓaci. Haka ya sa cokali ya fiye da dankalin nan, suka ci dankalin nan, yana ci ne don kada abokansa kasa ci. Bayan sun gama ya raka su ya dawo, ya ce wance, ta ce na'am, me na gani? Ta ce dankali. Me nace ki dafa mun? Ta ce taliya. Saboda me kika naga dankali? Ta ce saboda shi naga dama. Wato mace in ba ta da da'a akwai matsala. Shi kuma namiji ana son ya zanto mai tunani, shine ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, domin shi tsaye yake akan matar. Ya fita ya mata fada, ta dauko rago canji ta jefo mai, ya dauke ya fita. Ya je ya gaya mahaifiyarsa, ta ce don Allah ka yi haƙuri, ba na son aji ku da yarinya na, ba ta kyauta ba. Ya ci abinci wajen mahaifiyar, ya fito wajen fira sai ta aiko yaro matar tashi, ta ce ya karɓo mata cefane. sai ya ɗauki bashin dankali irin wanda ta dafa ɗazu sai ya aika mata da shi. Dare ya yi ta ce cefane, ya kuma karɓar dankali ya aika mata da shi. Gari ya waye ya fita waje gidan iyayensa ya je ci abinci, ya kuma aiko mata dankali, ya dingi danna mata dankali safiya da rana. Bukurat na asila dankali ne kawai. Ta ji dankali ne ma yake kashe ta, ta yanke shawara to anya ko wannan ba ta zauna cin dankali dan za ta fada cikin yanayi, sai ta gudu gidansu. Ta je gidan ta kasa faɗin abin da ya mata. Ni wallahi yanzu ban jin daɗin zama da wane, ya canza ya lalace tun da yake da abokai iri kaza. Baban ya neme ya ga bai zo ba, ya tabbata akwai matsala. Da suka haɗu da baban, ya ba baban labari, baban bai ji daɗi ba, ya ce ya zo gidan, suka zauna aka yi mata faɗa. Ba yadda mahaifinta bai bata shawara ta bashi haƙuri ba, wallahi ta saboda taurin kai. Sai uban ya kira shi gefe ya ce na samu kuɗi ga 20,000 kyauta, amma kada ka nuna mata na baka kuɗi za ta yi maka gori, kai ɗana ne dan kana auren yata, amma shawarar nake baka don girman Allah, don girman Allah in ka koma gida ka ci gaba da cusa mata dankali, za ta canza. Ya ɗauki matar shi suka koma gida, ta ɗauka an warware matsala. Yamma na yi ta ce cefa ne, sai ya mata san mata da dankali. Dare da yi ya aka mata dankali, gari yawai ta ga dankali ne, ta ga a'a to gashi ta dawo gida kuma ta zo da nan dankali zai karasa ta. Ya dawo ta da ita ta kuka, ga dankalin bata dafa ba, ga ta azon tana ta sheka kuka. Su kuma mata sun samu abin gulma, dama sai dai su zuga ta su kai ta, haka muguwa kawa take. Ta yi ta kuka, ya ce kin san masoyiya ta ba na son ga kina kuka, in kina kukan nan sai in samu damuwa. Wai kukan me ke? Ta ce ba kai ba ne za ka kashe ni da dankali, dan Allah ka yi haƙuri, ba zan kuma ba. Saboda haka wannan abin da ya mata ya yi aiki da hankali. In wani sakare ne sai ya doke ta, ko ya ce na sake ki, akan abin da idan ka je aka tattauna akan abin da ya haɗa ku da matarka, ya kamata ma ka ji kunya abin da ake faɗi. Amma sai ya aiki da hankali, ya aiki da tunani. Ina jan hankalin maza
don girman Allah mu zanto masu haƙuri da mata, ba hankalin mu ɗaya ba tunanin mu ɗaya ba. Mata mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah mata, ku yi da'a ga mazajen ku, hanya ku ta shiga aljanna cikin sauki. Mu yi gaskiya, mu yi amana, Allah ka ɗora mu akan daidai.